Wai ya ba 'yan uku. Suka tarwatse ga baki da suka bar ki kina tafiya ke kadai cikin kadaici. Ka faruwar komai akwai dalili don haka bai kamata kai magana a kai ba. Kamfanin SK Production. Mama yasa kika yi min ƙarya? Kamar yaya ban gani ba. Makauniyar zuciya. Morning, how are you? Sky, go back to class. Good morning. Morning, how are you? Morning. Okay, come back. Okay, how dare you greet me without bonding to me? But you haven't the power to stay by me? Kneel down. Makauniyar zuciya. Makauniyar zuciya. Makauniyar zuciya. Da dukkan halamu baki rubuta wannan letan ba. Shi yasa kika tsaya nan kina tunani baki shiga makaranta ba. Tabbas haka ne, ban rubuta ba, sarkin harsashi. Kuma kai ma na san baka rubuta ba. Me yasa kika ce haka? Kamfanin SK Production tare da haɗin gwiwar Arewa Gida Media da ya shahara wajen kawo muku ƙayatattun fina-finai irin su gasar masoya. Me kike son ki karanta ne a rayuwanki? Science ko kuma art ko kuma commercial? Makauniyar zuciya. Jabir me kake haka kawo malamin duba? Zuciya ta bugawa take yi. Haka na nufin wani abu na shirin faruwa. Wani abu kuma? Me kenan? Makauniyar zuciya. Makauniyar zuciya. Makauniyar zuciya. Kar ku damu. Na san tarkon na hada mata. Zan yi duk iya yadda zan yi na gana cusa mata sona ta yadda da kanta za ta zo ta furta cewa tana sona. Bari yarinya nan mata dukan tsiya saboda sun ga yaran nan sun taso suna ji kamar sun isa ne. Mu kuma mun san ba su isa ba. Ba na son ka, kuma ba zan taɓa son ka. What? Wata stupid girl ke na take ga maka wannan magana? Yanzu har a makarantar nan akwai yariyar da za ta iya kalubalantar ka. Mu je ka nuna min ita. Makauniyar zuciya. Sami hibbe ku kika ce, don Allah ki rufa mu kanki asiri kar mu shiga tarkonsa. Amma fa ni na da wata yar tattama ba. Tattama me? Ganin cewa Zainab tana da kyau, tana da ilimi. Idan baka furta mata soyayya da wuri ba, wurayen makaranta za su riga ka. Makauniyar zuciya.